G700, Bentley, Ferrari, Lamborghini, Aston Martin, mashallah. Taking over the street. We out. G700. La ilaha illallah. This is good. Kai! Wayo Allah! G700 easy! Alhaji kala gamadi. Ya tafi ba? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kai! Alhaji Abuja akwai titi. Wannan gudun layi. Maybe wani yana jan na waje ya fi gani dama. Allah ko? Wallahi na waje. Kana wani mota ne? Wannan. Okay.